a fito sai dan kunne. Akwai mu da sarkoki kala-kala na zamani sai kun zaɓa sai kun darje mata a fito sai dan kunne. Yawwa ga sanan kala-kala dan kunne. Mai dan kunne ƙara so in gani ba za a yi rashin kadartawa ba. Muna so mu je biki yanzu ne gashi ko ado ban yi ba. Ajiya ai muna da kayayyakin da kowa ba za ya rena su ba. In har na ɗauki sarka na baki kilar da ba ta yan kawo ba. Kuɗawi su za ta zama kishiyar ki ango ba za ya rena ki ba. Kin ganan angura tana burge ni amma dai ina fashakar da ni. Akwai 'yan jagaliya na ciki matasan da ba wa kurjini. Malam dukan ka zaɓo ka bani gangariya mai kyawun gani. Sauri nake in koma gida tun kafin maza su yau sansani. Domin ni ina da aure tuka kasance da kai ba zai yi ba. To kirawo mijinki man sai a zaɓi mai kyau a baki dan kawa. Ni nawa mai gidan bayi nan tun ɗazu da ya je kasuwa. To in ba zan jima ba sai in jira shi amma in kin gaba da. To ai sai dare ke dawowa ka san abin kuɗin To kasuwa. mutanen gidan su zaɓa miki zaman tare arzikin rayuwa. Kai gidan nan fa ne kaɗai ce cikin shi ne ma ina zaman bakuwa. Kai dai ka zaɓi mai kyau ka bani sarkar da ba ta yin koduwa. Amma wacce ko ina in na je ka waye ba za su raina ni ba. To dan kwale ido ki dan murmusa sai in gane wacce za ta yi daidai. Kin ga wannan tana da kyawu kwarai amma tana da matsala daya. Dan ta fi son guri mai duhu ana warware ta sai walƙiya. Amma nan gurin haske yayi yawa ai da za ki ganta gangariya. In dai a nan gurin za ki ganta ba za ki gane kyawun ta ba. To yanzu ya kake so a yi ina za mu je mu duba ta ne. Ɗakin ki babu ɗan labulen da an ja na gefe baya gani. Akwai labule akwai windo to duk zarafe su dai in gani. Can ne dai mu duba ki ganta karke barin kunun safiya. Za ki ga tana ta walwal da irin da ado na 'yan Saudiya. Kogun bikin gidan 'yar Buhari mata ba za su raina ki ba. To ka kawo ta in gwado in gane idan ta yi bani canza ta ma. To ai dole sai da ni za a je akwai 'yar wayar da ba ta zama. Malam gida na matan aure me za ya kai ka leka shi ma. Abakar ki damu indan wannan kogi shi ne uban ko